yi mana na maka rani menene muna tare da shi ko kuna tare kai mun rani kai kaman to ni kai kaman to kai ni ba na fi kai Allah zan ya mutsa ka ni kai ami au soja haya idan ko ka abin da ka bara ke fa money it's time for my money kirga na kin kirga ba zan kirga ba kuma mu ba za mu tauba sai an kirga magaji na fi kai wallahi na fi kai ya ni kuma ni wallahi billahi ka gani na wallahi tallahi ni injin faci ne ni au mai sauki ne ni ba da ka taba ni gonda bari kai ruwan sama ka rungumi taran soma sha sha kai din banza kai din wafi kidan na sabokin masifa nake cire kaina to ni kuma in tsabar masifa in masifa ne ni in tawo masifa ta tashi taran hanya nake tire za ta zo ta buge ni wallahi ka ci darajar mutanen nan wallahi da zai ka ci darajar mutanen ka dai sanin kasala wallahi ka ci darajar wa'annan mutanen rata na mi je fo yawwa wai hakuri ya ko kana da ba matsala ba na fara gani yi bayani assalamu alaikum ba mala mu zo yi maka bayani sala abin da ya kawo wannan honorable kofa gidanka ba dan haifi shi ba ko haifi ka ba na fi shi ma na fi shi kan kai masa sala bari ne masa gaba abin da ya kawo mu ka dai gane na yabba madal Allah sarki akwai yarinya ta nan gida da ta Allah ita shi ikonsa sai ita rabe ni da kaunata ita wannan yarinya to sai na dai ina kaunata da aure idan ka haƙura an ban ita falillahi alhamdu idan baka bani ita ba gidanka akwai motar tura hanya nan gidan zami hanya da shi nan daga bakin nan zuwa nan hanya nan yan ataba nan yan me mai kai ga haka ba ta gidan sai kare shi mulki ne Allah ya baku dole ne mu zuba muku ido sai na kuka da mu yawa mu kuma sai mu fawala wa Allah daga ƙarshe Allah ya bi mana kaji mu ba wurin Allah baka tsaya kada ka gaya min baka ban gaya ma magana ma ba zan gaya ma baka haba mai shayi da kuke da gwamnati haba da kuke da gwamnati ko da muke da Allah ni din ma na kama Allah kama Allah ne kai ne ga wannan matsayi haka ne kuma yace ko a aura min Allah bai ce ka zalunci ba ba aura min ba kenan ban ya zama dole ban ji kunkune ka Allah ta gigita Allah bada fara da kai ba gashi shi fa gaba ɗayan shi nan ka ga shi anan sai ka rubuta ya amince ya amince dole ne ku ne da gwamnati ka sa hannu da gwamnati mu ma da Allah sa hannu na dole ne ai shi da ce ko kana so titi bi ta tsakiyar gidanka sa hannu ai sai ni kara goma a gidanka sai kara goma ya mun ma me za san yau sai kai dango nan inda kaga sai kai wakafi haka irin ai la kwasa ina zuwa sai ma wannan la kwasa sa hannu ai bari in dafa wa'annan ta kace sa hannu kar ka huda mana akwai takardu a tsakiya na masu muhimmanci ya zan mata sai ka dan haka da kai ja haka ba ko ba rike min yanda za ka rabu biyu ba mu da Allah ba mu ya amince samar hannu in ya samu hannu ai ya shikenan an gama ku kuna da gwamnati Allah muna da Allah sarki Allah sarki ya sai a turo ta a turo ta ta gabani a turo ta sai a turo ta ayo kuma ai ya zama dole tunda kuna da gwamnati Allah sarki mu kuma muna da Allah sai a turo ta a turo gwamnati kuna da gwamnati mu kuma muna da Allah ne ta sai a turo ta ya zama dole kar ka faɗi baka ya zama dole kar ka faɗi baka ba zan faɗi baka ba to shi kenan da kuke da gwamnati mu ko da muke da Allah ka san Allah zan mai da gidanka kara na wake shi kenan yawa zan mai da gidanka kara na wake ya matsaya dai baki ya sa abin da ya kawo in ta zo ka ganta idan ta zo ka rage zance saboda ka ruwan beran masa da gwamnatin ba su in ba haka ba zai zama da gidan shaguna sun bi sun tutture masa shaguna ba haka ba yanzu za a koma gidaje ga su nan ran haida da ya to shikenan amma da gwamnati ba da ya dai ba ta kaje wuya to ba ta kaje wuya wanda ka wala Allah
shikenan mun bar wa Allah ranka dai to shikenan Allah bi mana kai kenan amin sanade lafiya lau bewar Allah ya taimake ki wato ni ne sabon kansila na wannan gari wato wannan bawan Allah shine wanda Allah ya yi promotion daga sai da shayi ya koma kansila. A'a ka daina magana shayin da Allah makaranta ce bata san na sai da shayin da ba haka ne daga wani matsayi na zo zuwa wani matsayi to bewar Allah ina kaunar ki abin da isa ke Allah ne ya taimake ki akwai mata da suke tururuwa a wannan gari tururuwa a kaina yaushe inna lillahi wa inna ilaihi dan wuce to ga hanya nan ba shi guri ba shi guri ki bi shi a hankali dan ma an janye masa yan sanda ne to baba dan ma an janye masa yan sanda ne ya girgiza min zuciya abin da ba sani maka ko me inda gaban gane to kai hakuri ya girgiza min zuciya ta ba ga baiwar Allah ke Allah ne ya taimake ki tun daga lokacin da na ci wannan kujera idan kin ga yadda ƴan mata suke tururuwa a kaina tururuwa ba ni da hutu sai da nace ƴan mata a dana barin su suna zuwa ofishina wai yaushe ya haka ya shekaran jiya ne ka ne min katsalan da ban sani bane adalla abinda za kenan saboda haka Allah ya kai majibin na fito daga ofis sai tuho gurin ki ya sai a gama komai a kare komai saboda komai zama komai abinda za kenan haka ne haka ne ada ya dan tsigo mata dan wani abu ne ko sai mun duk wanda zo tabi gaba ɗaya zai bada kuɗi abin da ke a jikin shi gaba ɗaya ke miƙewa saboda so ai kuma ni din kai na fa ka san da ita fa ba mu fara dauka ba to bai wala ki hakuri ba fara biyan mu ba idan ka biya akwai rago canji da na karbi kati haka ke ne ba mi haka da kai ba a kan saboda ba ka ba ta ko sai na batar maka ba da kai ne mi haka da kai ba saboda Allah ya tabbata ni kai da ba kai ya ne ba kun ka da ban da Allah ba rike na ki hakuri karki ga wanda so mu tafi ne ya shekan na ta turowa na biyu a tifa zan turo da kuɗi muje yanzu kunyar da zaka ba mu kenan a garin nan mu tara jama'a mu sadaukar da rayuwarsu su zabe ka ina magana taki ba labari gonakin mutane ka karbe fili ya wuta duk ka buka ta gargala daga lokacin da aka zaben zuwa yau akwai wanda yin wata kashe ni kake gawa a misali kenan akwai wanda yin wata kashe a garin nan ni nake ma magana ai ba ku gano ni ba idan kuma kuka saki ai zan kunna bala'i da ka bani abin da nake so ka gane ranka ya dade ko dai ai na bashi girman sa ka kawo korafin ka a taimake ka maganar wai korafa a'a ko a bada rance ko ai wani kaza ba shi ne a gabana ba. To yanzu maganar firamare da za a yi da bohol da za a yi da gurin tuka da kake za a yi da makabarta da za a gyara a ƙara mata fadi da hanyar da za a yi mana ta mota muke fitar da amfanin mu da takin zamani duk taru ya kenan duk taru ya kai babban takin zamani in ƙara miyar gida na maki. Kai kansila kake ko kawun tsila nace kawun tsila ba kansila ka san Allah idan ba tafi birni mai martaba ya turo an kuɗe ka an maka kiɗan kalangu ka bar garin nan ba Allah ya ne mun albarka ni nan an ga maka aikin banza aikin wofi ai ba ku san aikin kansila ba wannan ba aiki na bane ba aiki na ku gaya mun korafi idan na ga dama to in kai gurin ciyaman a taimake ku magana nake ma ba kana takama da ana ba kore gare kuwa a ba mu to kwalbati a taimaka sai na ko kwalbati to kwalbati irin lambatu din nan ba to Allah ya tsine maka albarka haka ai wani rabin ne babban abin da za a yi maka guda daya tunda na ga akwai munafurci akwai bakin ciki a tattare da ku na daina nuna zan je gurin mai martaba ba a turo da ka binni da turo aya sai ka san mun yi jayayya da kai aya kwa ka ji hada wani tuka ai babban tuka a tuka tuwo a gidana a tuka teba a tuka dan wake na ebi taliya ina da bakin cikin girki na hawa da kujerar kaji ina da bakin cikin naman kai har yanzu ragada da bata ba ga baki ba ragada da ba hey wa akwai magana
ko akwai magana saboda an gani da mukullan mota ake bakin ciki da ku da kwata na gure Allah ba kai ware ai maganin bakin biri karan maguzawa shi da jama'a ne suka zaɓe shi da ƙuri'a kai kuma ba Allah ne ya ɗora ka kai ne gadar mahaifin ka kai ne ma gadar na mahaifin ne kuma mu za a biya makirci da wani kulle-kulle wai me za a yi masa yadda muka tara samari suka dinga yawo da shi a garin nan ana sai alto to samarin da mu tara a matsayin mulkin ka ana ba alto mu saka su a gaba su je sakatariya wallahi suna zuwa sakatariya suka ce su ba su samu tsabin an gaba ai ga kai da take haka ne ba haka ne Allah ya kare salamu alaikum waye ni ne yan saboda Allah saboda annabi da tije kenan ga furfura ga komai amma ka juya magana to haka ne ra'ayi cin dan wake da diga amma mai maganar a zauna